wata sallama kwar gidanka sai ka ce kai ka kowa gida. Wa alaikum salam. Amma ko ta kwabi ne kai da aka yi sallama ɗaya biya kamata ka fito. Yanzu duniyar nan ma ba abun yadda ba. Wannan gaskiya ne. Ka kwada masallama kana fitowa ka ji wuf an kwabde ka. Wannan gaskiya ne. Amma da ka rasa wa'i da ke ka. Da balo abin da yake tafi. Na zo na kawo maka invitation na daurin aure. Daurin auren da muka tsaya muna ta lissafi ne da kai. Shine Allah ya kawo shi. To Allah ya kawo shi. Muhammad Sani Zauro, immigration officer birnin tarayyar Abuja. Ye? Immigration officer Abuja ba? Ka ci abin ya zo. Abin ya zo, in ji mai tsoron wanka. Ai Zauro za ta dau jama'a. Alhamdulillah. Za ta dau jama'a. Kwana ne ina rabin invitation. Kwana ne ina rabawa. Kwana ne ina rabin invitation. Wannan ke wannan da jama'ar ka. Wannan shine naka na musamman ne. Za ka ga an gabda masa kwalliya an masa ado sosai. Wannan naka ne. Wannan kuma na jama'ar. Na jama'a ta. Mai girma Muhammad Sani immigration officer Abuja. Shine za a daura aurensa da amaryatar Maryam Alhaji Kabiru DK. Za kuma daura wannan aure ne wato a garin Zauro. Birnin kai wallahi tallahi ai a Zauro za a daura wannan aure ranar 26 ga watan 12 shekara ta 2020 har za a daura wannan aure da mu za a bangu da misalin karfe 11 na safiya. Ka ce ni ba shi ai baka sani ba mai girma gwamnan jihar Birnin Kebbi mai girma gwamna ranka ta kabda jama'a sun yi gaba duk wani wanda ka sani aka ce maka a Birnin Kebbi da jama'a zan yi ganku da kan mai girma ciyaman zuwa yan majalisu zuwa manya-manyan jigajigan sojoji da custom da immigration na jihar Birnin Kebbi ai gaba ɗaya za su hallara a Zaure local government. Da ni da jama'a ta za mu tafi so in kara ma ko wannan ma sun isa ai tunda tafiya ce bari baka na bigi show ko kuma a ciki ka bewa bigi show entertainment kaga wannan shi mutanen koko kowa zai bashi na kaga wannan abu Allah yayi lokaci Allah ya kawo lokaci wallahi tallahi nan muka yi ta roƙon Allah madaukakin sarki ya nuna mana wannan lokacin daurin auren wato shi kansa wanda Muhammad Sani immigration officer to ga lokacin ya zo to Allah ya saka da misalin karfe 11 na safiya ga zahiri ga ranar 26 ga watan 12 shekara ta 2020 ka za ka daura wannan ji wallahi ai ni kai na sa hura mai dan wata tace wani katuwar tukunya za ta je ta girki za ta ce ga kuma tallan man gyada ga kuma barkono da kakke